A zamanin da akwai wani matalaucin mai son kifi da ake kira Musa. Musa mutum ne mai raunin hali kuma yana da iyalai da yawa. Yana da ‘ya'ya 9 da mace guda ɗaya mai haƙuri mai suna Zainabu. Musa ba shi da komai na abin duniya face tsohon tarkonsa a ragar kamun kifi wadda yake fita da shi kowace safiya zuwa teku ko kuma babban kogi domin neman abincin kansa da na yaransa. Idan bai samu komai ba yakan dawo gida cikin karayar zuciya. Idan kuma ya yi dacen kamun kifi sai ya sayar a kasuwa ya sayo wa iyalinsa abinci. Musa yana kashe duk abin da ya samu ne kan iyalansa har sai ya kasance babu abin da ya rage a hannunsa. Idan matarsa ta tambaye shi game da hakan sai ka ji ya ce mata da zuciya mai cike da imani, arzikin gobe yake zuwa da ikon Allah. Kafin in ci gaba da baka wannan labari, idan wannan ne farkon zuwanka ko zuwanki wannan tasha mai albarka, to lalai maraba da zuwa. Sannan wani fata za ku yi wa Musa mai kamun kifi, kuma akan dai a manta da yi mana subscribing. Wata rana matarsa ta sake haihuwar sabon jariri, yaransa suka cika 10 cif-cif. Ranar ta kasance mafi tsananin talauci a rayuwarsa, babu ko sisin kobo ko kuma abinci a gidansa. Matarsa ta fashe da kuka sannan ta ce, ya Musa duba mana abin da za mu ci, ga ƙananan yara na jin yunwa, ni kuma gani mace mai jego mai rauni. Musa ya amsa mata cikin damuwa, lalle zan fita yau da sunan Allah, zan jefa tarkona a cikin kogi da sa'ar wannan sabon jariri insha Allah, ko Allah zai sa zuwansa ya zama asilar alheri da farin ciki a gare mu. Musa ya fita daga gidansa ya nufi teku. Lokacin da ya isa ya tsaya a gaban ruwan yana addu'a, ya Allah ka sanya arzikin ɗana ya zama mai sauƙi ba mai wahala ba, kuma mai yawa ba kaɗan ba. Sannan ya jefa tarkon nasa a kan sa'ar jariri. Ya daɗe yana jiran kafin ya jawo shi, kwatsam sai ya ga ashe tarin ciyayi ne ya jawo, babu komai kuma babu kifi a ciki. Ya sake jefawa a karo na biyu da yin haƙuri a zuciyarsa, amma sa'ad da ya jawo shi ɗin ma babu kifi. Ya koma wani wurin na daban yana roƙon arzikin Allah. Ya ci gaba da wannan hali har zuwa lokacin da rana ta faɗi, amma a ƙarshe ma dai bai kama komai ba. Ya yi ta mamaki sosai a ransa ya ce, shin Allah zai halicci wannan jariri babu ko arziki ne? Hakan ba zai taɓa kasancewa ba, domin Allah ne mahalicci wadda ya ɗauki nauyin arzikin bayi, shi ne mai karamci da azurtawa. Ya ɗauki tarkon nasa sannan ya nufi gida cikin sanyin gwiwa, zuciyarsa na ta tunanin yaransa da suka kwana da yunwa da kuma matarsa mai jego. Yana kan hanyar dawowarsa ne sai ya tsaya ta gaban gidan burodin Malam na Allah. Ya ga mutane sun yi cincirindo ana ta turmutsitsi. Musa ya ji ƙarshen daddaɗan biredin da aka fito da shi daga wuta, sai ya ji yana kwaɗayi, amma kuma gashi babu ko abin siye a hannunsa. Sai Malam na Allah mai burodi ya lura da yanayin gajiyawa da yunwa da fuskar Musa ta nuna, sai ya kira shi ya ce, zo mana mai son kifi, kana son burodi ne? Musa ya yi shiru saboda tsananin kunya. Malam na Allah mutum ne mai kirki, sai ya ce masa, yi magana kada ka ji kunya, Allah shi ne mai kyauta. Idan baka da kuɗi zan baka bashin abin da zai ishe ka har zuwa lokacin da zaka samu, zan kuma yi haƙuri da kai har sai Allah ya samar maka da naka. Musa ya sami ƙwarin gwiwa sannan ya ce, wallahi ya ɗan uwa bani da ko taro, amma ka bani burodin nan wanda zai ishe ni da iyalaina. Ga wannan tarkon kamun kifin nawa, ka riƙe shi a matsayin jingina. Malam na Allah ya ki karɓan jinginan, ya ce masa, wannan tarkon naka ai shi ne sanadin abincinka, yaya zan karɓe shi? Sai ya ba shi burodi isasshe wanda zai ishe shi, sannan ya ƙara masa da dirhami 10 na azurfa. Ya ce masa, sayo wa iyalinka abinci da waɗannan kuɗaɗe, gobe kuma ka kawo min kifi da zai biya waɗannan kuɗi da na baka bashi. Idan kuma baka sami kifi ba, to ka dawo goben ma sai in ƙara baka burodi da wasu kuɗaɗen. Musa ya gode wa Malam na Allah sosai, ya koma cikin murna sannan ya ciyar da iyalinsa. Kashe gari ya sake komawa teku yana roƙon Allah ya bashi dama ya biya bashin Malam na Allah. Ya jefa tarkon kamun kifinsa, amma har yammaci bai kama komai ba. Dawo hanya yana tafiya zuwa gida cikin damuwa, yana ƙoƙarin kaucewa gidan burodin Malam na Allah don kunya, amma gidan burodin cike yake da mutane. Yana sauri zai wuce, sai Malam na Allah ya hango shi. Ya kira Musa da ƙarfi sannan ya ce, mai son kifi, zo ka karɓi burodinka da kuɗin cefane, kamar ka manta ne? Musa ya ce, wallahi ban manta ba, amma ina jin kunya ne saboda yau ma ban kama ko kifi guda ba. Malam na Allah ya yi murmushi sannan ya ce, kada ka ji kunya mutumi na,
ashe ban gaya maka cewa zan yi haƙuri da kai har sai alherin Allah ya same ka ba? Yanzu karɓi abin da kake buƙata, kada ka damu ya ɗan uwa. Sai ya sake bashin burodi da dirhami 10. Musa ya koma gida ya sanar da matarsa Zainabu abin da yake faruwa. Ta ce masa, Allah mai karamci ne, kuma insha Allahu alheri zai zo maka har ka biya shi haƙƙinsa. Musa ya ci gaba da fita a kowace safiya, yana dawowa da yamma babu ko kifi, sannan ya biya ta wajen malam na Allah ya bashi burodi da kuɗi ba tare da ya taɓa neman a biya shi da baya ba. Kullum malam na Allah ƙara cewa yake, ba zan karɓi haƙƙinka ba har sai alherin Allah ya same ka. Haka lamarin ya ci gaba da kasancewa har tsawon kwana 40. Duk lokacin da Musa ya ce, ɗan uwana zo mu yi lissafin abin da yake baya, malam na Allah yakan ce masa, wannan ba lokacin lissafi ba ne, sai alherin Allah ya same ka sannan mu yi lissafi. Musa yakan yi masa addu'ar alheri, ya tafi yana ta godiya yana cewa Allah ya saka da alkhairi. A rana ta 41 yanke ƙauna ta kai ƙololuwa a zuciyar Musa. Ya ce wa matarsa, ina so na yaga wannan tarkon kamun kifi domin zan bar wannan aiki na huta, ina jin kamar arziki na ya yanke daga teku. Zainabu ta ce masa, Allah mai karamci ne, sauƙi zai zo maka insha Allahu. Musa ya ce, haka ne, amma har yaushe ne zai zo? Wallahi na narke saboda kunyar malam na Allah. Duk lokacin da na wuce ta gaban ɗakin biredinsa sai ya bani burodi da kuɗi. Zainabu ta ce, godiya ta tabbata ga Allah da ya aiko mana da wadda zai bamu abinci na yau. Menene kake kyama a cikin wannan? Musa ya ce, kuɗin da yake kaina sun yi yawa, kuma lallai wata rana zai buƙaci haƙƙinsa. Ta ce, idan ya nema a wata rana ɗin sai ka ce masa ya yi haƙuri har alherin da muke fata ɗin da kai ya zo. Ya tambaye ta, yaushe ne wannan alherin zai zo? Ta ce, Allah mai karamci ne. Musa ya ɗauki tarkonsa sannan ya nufi teku, ya jefa sannan ya ce, ya Allah ka azurta ni ko da kifi guda ɗaya ne domin na kaiwa malam na Allah kyauta. Sa'ad da ya jawo tarkon nasa sai ga kamar gawar jaki ne mai warin gaske a ciki. Ya shiga cikin tsananin damuwa sannan ya ce, na gaza ina gaya wa matata arziki na ya ƙare a teku, tana cewa Allah mai karamci ne, alheri zai zo mini. Shin wannan gawar jaki ita ce alherin? Amma nan take ya nemi gafarar ubangijinsa saboda kalamansa, ya koma wani wurin na daban na nesa daga warin jaki, sannan ya sake jefa tarkon nasa a cikin haƙuri da tsawon sa'a guda, sannan ya jawo shi. Ya ji tarkon nasa yana da matuƙar nauyi. Lokacin da ya fito da shi sai ya ga wata halitta mai ban mamaki, rabinta kifi rabinta kuma mutum. Ya tsorata sosai, ya ɗauka aljani ne, ya fara gudu yana ihu, inna lillahi inna lillahi, ina neman tsarin Allah daga aljanu. Wannan baƙon halitta ya kira Musa daga cikin tarkon nasa sannan ya ce, ya kai masun kifi, kada ka gudu, ni mutum ne kamar ka ba aljani ba, idan ka yanta ne za ka samu lada. Jin haka zuciyar Musa ta natsu, ya tambaya, ashe kai ba aljani ba ne? Halittar ta amsa, a'a ni mutum ne mai imani da Allah da manzansa, amma ni ɗaya daga cikin masu gadin teku ne, mutum ne ni masu biyayya ga hukuncin Allah, kuma muna tausayawa wa bayin Allah. Idan ba don tsoron zaman cikin masu saɓa wa Allah ba, da na yanke tarkonka na ceci kaina, amma na yarda da ƙaddarar Allah. Idan ka yanta ni ka zama mai iko da ni kuwa zan zama bawanka. Musa ya ce da shi, shin za ka yi min alkawari akan haka kuma ka kasance abokina idan har na fitar da kai? Mai gadin tekun ya ce, haka ne, kuma zan riƙa kawo maka jauhari, duwatsu masu daraja da yaƙutu da kuma zinare kowace rana a wannan guri. A madadin haka ka dinga kamo mini ɗan itatuwa kamar tuffa da dabino, domin muna son su amma ba mu da halin samu. Me kake cewa ne a wannan waje? Musa ya ce, na amince, sannan ya yanta shi daga tarkon. Mai gadin tekun ya ce wa Musa, jira ni na ɗan lokaci kafin in kawo maka kyauta. Musa ya jira a bakin ruwa, yana ta mamakin abin da fa yake ta faruwa, yana tunanin ko mai gadin tekun ya yaudare shi ne kawai domin ya fita daga cikin tarkon da ya kama shi. Bayan ɗan lokaci sai gashi ya dawo, hannunsa a cike da lu'ulu'u, murjani, yaƙutu da lu'ulu'u masu daraja, ya ba wa Musa. Musa ya yi murna sosai, ya kasa yarda da abin da idanunsa ke gani. Gadin tekun ya ce, kullum za ka riƙa zuwa wannan wuri lokacin fitowar rana da 'ya'yan itatuwa, zan rinƙa musanya maka su da waɗannan jauhari. Sannan ya yi bankwana da shi ya koma cikin teku. Musa ya koma gida yana mai tsananin farin ciki kamar a mafarki. Ya isa gidan burodin malam na Allah ya ce masa, alheri ya zo malam, alheri ya zo malam, ɗan uwana daga falalar Allah, kuma yau ne zan biya ka haƙƙinka. Sai ya ɗebi dunkule guda na lu'ulu'u da yaƙutu
ya bashi, kuma wannan dunkulen rabin abin da ke hannunsa ne. Malam na Allah ya cika da mamaki da farin cikin mara misaltuwa, ya ce wa Musa, daga yau ni bawanka ne. Sannan ya kwashe duk burodin da ke gare shi ya ɗora a kansa, ya rika tafiya a bayan Musa har zuwa gidansa, ya bar wa matar Musa da yaransa burodin duka. Sannan malam na Allah ya tafi kasuwa ya siyo nama da ganyaye, ya wuni yana ta yi wa Musa hidima har zuwa faɗuwar rana. Musa ya ce masa, ya ɗan uwana, ka wahalar da kanka sosai. Malam na Allah ya amsa, wannan ya zama wajibi a kaina tunda na zama bawanka, bayan da ka riga ka nutsar da ni a cikin alherinka. Musa ya ce masa, a'a, kai ne ka fara yi mini alheri tun lokacin da nake shan wahalar talauci da yunwa. Daga wannan lokacin danƙon zumunci ya ƙara ƙarfi tsakanin mai burodi da mai son kifi, suka zama aminan juna sosai. Lokacin da Musa ya koma gida, Zainabu ta yi murna sosai, amma ta gargaɗe shi da ya ɓoye asirinsa na domin kada sarakuna su takura masa ko kuma ɓarayi su sanya shi a gaba. Washe gari lokacin fitowar rana, Musa ya fita ɗauke da kwandon 'ya'yan itatuwa ya nufi wurin da suka yi alkawari da sarkin teku. Ya miƙa masa, shi kuma sarkin teku ya nutso ya dawo masa da kwandon cike da duwatsu masu daraja masu walƙiya. Musa ya kai wa abokinsa malam na Allah wani babban dunkule na jauhari domin biyan bashinsa da nuna godiya. Rayuwar Musa ta canza gaba ɗaya, ya zama mai kuɗin zinare, ya riga ya siyo wa iyalinsa tufafi masu kyau da abinci mai daɗi. Wata rana Musa ya ɗauki wani dunkule na zinare ya tafi kasuwa domin sayarwa. Lokacin da babban dillalin zinare ya gan su, sai mamakin kyawunsu ya fara zargin Musa, ya ce wa yaransa, ku kama shi, wai shine ɓarawon da ya sace sarƙa ta sarauniya. Mutane suka taru suka ɗaure Musa da igiya suka kai shi fadar sarki, suna zarginsa da sata. Babban dillalin ya ce, ya sarki mai daraja, ga ɓarawon da ka sa mu nemo maka, mun kama shi da waɗannan jauharin. Sarki ya sa wani soja ya kai jauharin wajen sarauniya ta gani ko nata ne. Musa yana tsaye cirko-cirko, yana amintacce da cewa shi ba ɓarawo ba ne. Sarauniya ta ce, waɗannan ba na ba ne, sun fi ma nawa kyawu, nesa ba kusa ba. Kada ku zalunci mutumin nan, idan sayarwa yake yi. Sarki ya siya domin duwatsu ne masu kyawu sosai. Sarki ya fusata da dillalin jauharai, ya gane cewa sun yi masa hakan ne domin hasada saboda talaucinsa, amma yanzu Allah ya bashi arziki suna masa hasada. Sarki ya ba Musa kariya, ya tambaye shi asalin jauharin. Musa ya ba da sarki dukkan labarin yadda yake sauya 'ya'yan itatuwa da sarkin teku da zinare. Sarki ya yi mamaki sosai domin gaskiyar Musa. Sarki ya ce, ya ɗana, wannan dukiya tana buƙatar iko da zai kare ta, don haka zan aura maka ɗiyata Gimbiya domin kai ma ka zama ƙarƙashin kariyata. Musa ya amsa cikin ladabi ya ce, gafara nake so ya shugabana, ba zan yi auren ɗiyarka ba, domin ina da mata da yara 10. Matata ta yi haƙuri da ni a lokacin tsananin talauci da yunwa, kuma ba zai zama sakamakonta ba na aure wata wadda ta fi ta daraja, wata wadda bayan waɗannan shekaru. Sarki ya yi matuƙar mamaki da jin daɗin amincin Musa ga matarsa. Hakan ya sa ya janye maganar aure, ya naɗa shi a matsayin babban minista, wato waziri, kuma amintaccensa. Aka sanya wa Musa tufafin sarauta, aka kuma kawo Zainabu da yaranta zuwa fada, aka sanya musu tufafi masu kyau. Sarauniya ta naɗa Zainabu a matsayin minista wazirin mata saboda haƙuri da ta yi. Duk da wannan matsayi, Musa bai manta da alkawarinsa da sarkin teku ba, kuma bai manta da abokinsa malam na Allah ba. Musa ya lura da malam na Allah ya ɓace, sai ya tambayi makwabta akan menene ina labarinsa, ko yana jinya ne. Musa ya tafi gidansa, malam na Allah ya rungume shi, yana kuka saboda murna. Ashe ya ɓuya ne saboda tsoron kan sarki ya kama shi, saboda shi abokin Musa ne. Musa ya kwantar masa da hankali, ya kai shi fadar sarki, ya ba sarki labarin karancin malam na Allah. Sarki ya ji daɗi, ya naɗa malam na Allah a matsayin ministan hannun hagu, shi kuma Musa ya zama ministan hannun dama. Haka kowa rayu a cikin farin ciki da walwala sakamakon haƙuri da gaskiya da sanin ya kamata. Wannan labari ya zama misali na zumunci da riƙon amana. A nan labarin namu ya zo ƙarshe. A huta lafiya, kuma kada a manta da yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Na gode. Don Allah kar ku manta da yi mini subscribing, liking da comment, kuma a yi sharing domin wasu masu samu. Na gode.